Ba mu samun ruwan da za mu yi abinci a kan lokaci an jima. Idan mutum zai shiga bayan gida ya tsaya ya jira ruwa tukunna. Kuma kafin a samu ruwan guri mai nisa ne, gaskiya muna shan wahalar samun ruwa. Ruwa gishiri ne na rayuwa, ruwa jigo ne na rayuwa. A daidai wannan lokaci da al'umma suke fama da walhalu na rayuwa, wannan al'umma na gandun sarki suna fama da wahalar ruwan sha. Wannan kungiya tamu ta matan likitoci na jihar Bauchi muka yi tattaki domin kawo musu gudumawa na samun ingantaccen ruwan sha. Muna zuwa da safe, da yamma, da rana, tsakiyar dare muna zuwa ɗiban ruwa. Mukan wuni zubbur muna gindin famfo muna jiran a bamu ruwa. Tun asuba muke zama sai mun kai karfe 2 a fito a ce ba za a kunna mana ba. Akwai wani waje wai sunan shi sidin. Haka muke daukan kafa muke tafiya da kai rabin awa kana tafiya kafin ka je ka ɗibo ruwa. Ka je kuma rijiyan ka ɗibo tukunna ka dawo. To ya yara suke zuwa makaranta? Ni to a hakan dai wata ran haka yaro zai tafi ba abinci. Barin man an sa makaranta akwai doka. Ba abinci a dalilin wurin nan wallahi ƴaƴan mu sun sha tafiya ba abinci. Karfe 2 dare muke fita mu je mu ɗibo ruwa muna yawo. Ke a wancan shekara akwai wanda suka tare mu maza ne, mun kai mu 5 muna ɗibo ruwa mu yi haka mu dawo. Allah wannan namiji da ya zo ya tare mai razani dan shekara 9 yakan ɗauka miki plastic daga ƙasa ba sawa a gwiwa sai a kansa. Duka ƴaƴan mu gasu nan ba wanda bai san da yake ɗibo ruwa ba. Yaya kike ji a ranki idan aka ce yau a garin nan kun samu rijiya inda za ku samu ruwa cikin sauki? Gaskiya zan ji daɗi saboda musamman ma yanzu azumin nan da mu samu ruwan amfani, kuma dan jinjina wanda da yasa aka tona mana bohol din nan. Gaskiya dan yi murna sosai saboda gaskiya muna shan wahalar ruwa. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gaya manufofinku, wallahi babu abin da za mu ce sai dai mu ce ubangiji Allah ya saka muku da alheri. To Allah shi albarka, Allah ya sanya alheri. Ina godiya wallahi, mun gode. Kuma har da kuka yi wannan tunani akwai zo wannan community din, akwai communities da yawa. So ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah shi muku albarka. Allah kuma ya saka wa kowa da alheri. Yadda kuka zo nan lafiya, ina addu'a Allah ya mace da kowa gidansa lafiya. Allah kuma shi muku albarka. Mazajen kuma Allah ya musu albarka. 'Ya'yanku Allah ya musu albarka. Allah kuma ya zauna da mu.